Ya sayyidi fada, zo ka shiga cikin fagen yabon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ka saba. Assalatu wassalamu alaika ya baharun nada, nurul huda baharun nada, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mai saurare kana tare da Umar Abdulaziz Baba, fadar bege ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Za ka same shi a Kabuga Jambulo, a gidan Ra'isul Ahbabu Rasulullahi, Imamul Ahbabu Rasulullahi, Markazul Ahbabu Rasulullahi, Asedi Sharif Sani radiyallahu ta'ala anhu. Mai saurare, hai! Mai cikar asali ne manzan Allah. Mai cikar asali ne manzan Allah. Mai cikar asali ne manzan Allah. Tafi sarkin kyauta kai na sanya fari, kai kake ban kullum ba kai mani gori. Tabbuna na gode sake yi mani kari, in yaban mai girma manzan Allah. Mai cikar asali ne manzan Allah. Rafuna na yi roƙo sake yanka salati, wan abin ƙaunata mai cikakken zati, faran gani Mahamuda sahibul kairati, mai isasshen gata manzan Allah. Mai cikar asali ne manzan Allah. Na bisa da sahabai masu ƙaunar mutuwa, do azabar yaƙi na ji ba sa guduwa. Rabi koyan baya sake ƙarin da yawa, gomma soya Mahmudu manzan Allah. Mai cikar asali ne manzan Allah. Duk yabo na kunsa dole in sa shehu, Abul Abbasi shehu sirrin shehu, jiyali dan umma radiyallahu anhu, shehu baban faira bawan Allah. Mai cikar asali ne manzan Allah. Mai gida na sannu hau muje mun shirya, ga su can sun bacci kai kana kan hanya, kansa barka kaje ka tafe ka juya, asiri zauna daidai mai manzan Allah. Mai cikar asali ne manzan Allah. Tare naki hana tafiya abudu manzan Allah, majajjawar annoba gun makiya Allah, ina maza ga namiji shugaba mai Allah, a ja da kai ganganci manzan Allah. Mai cikar asali ne manzan Allah. Mai hagun mai dama mai ciki mai kofa, mai zaratan gabai mai cikakkar sofa, kai kake ta makamai kaje na kai ba, na wala ahadin sai kai manzan Allah. Mai cikar asali ne manzan Allah. Masu da baka yi mun babu ranar canji, na saya na ɗauka zuciya ta yi gunji, wasu da ba wallahi na kure maneji, sake yi mun da ba'i manzan Allah. Mai cikar asali ne manzan Allah. Azan wasalan ya Rasulallah, Alan wasalan ya Rasulallah. ya rabe Allah ta fara da ɗan basira, bege ne da ke so in tsara ba dabara, sarkin halitta kamar kadarin tsara, in yi baitika na ga Muhammad Rasulallah. Alan wasalan ya Rasulallah. Allah ina so ka ƙara dubun salati, wankan zulbada ya muki mul asarati, ka
ne akwai saura baya, hau doki ka zauna ka ja mun take baya, garkuwa kun masoya muje ka kulla ƙarya, ya sharu sa'adi na ne ka rasulallah. Alan wasalan ya rasulallahi. Wa za ya ce idan bai je da kai ba, wa za ya zo idan bai zo da kai ba, wa ma za a baiwa idan bai sa da kai ba, makara ɗauka dole Muhammadu Rasulallah. Alan wasalan ya rasulallahi. Lafiya dai ma'aiki mu je gaba da sarki, sai da ka je ka huta suna bacci a ɗaki, abun da ya gagare ka ba su suna ta shauki suna barka da sauka Muhammadu Rasulallah. Alan wasalan ya rasulallahi. Ma'asatuhu bal mazdafa duna gairihi, walau kuma kullu sumin walau kana maryama, wa wallahi ma fil qalbi hazlu gairihi, wa gairu rasulallahi laysa litalama, ashara ila kuznun fasada musarmada, wa izrama masu karma ya amsa kamulhama, wa inna quraishan ayyabu wa sagaru, wa shaka lahu zarjawa badr mu'azzama, wa rudda lahu shamsun wa aida gurubiha, wa il kazabu kada ansada alhaqum kama, wa hadama azaban biramyatika fihi, fa ya ajaban biramihi jina hadama, hadalla wa aqwaman binurika wa arikin, wa bisafi ya hadil badar man kana ajrama, yazidu uluman fa'idati wa magnama, yazidu jiyusha li badali aramrama, fahama wudagul arba kalhan wa da'atan, wa qurbun wa ujumun arshadal kullu amama, قليلا يقوج بالمحسب وانزلا، ولا تبكي أرهابه متهولا، وأقرب به مغنى تغراه منزلا، أحب عباد الله في المجد والأولى، نبيا له على الجنان مبوء، نبي العظيم القدر في الحق مرسل، يؤل به مزكان قبل ويقبل، فلله منه وهو على وأكمل، أمين لإرشاد العباد موحد، حبيب بأسرار القلوب منبه، أفاق لنا قيدا وأمال سادة، فساس بذاك القليلا وشدة، فيا حبذا منه لمن شاء عمدة، إمام لرسول الله بدءا وعودة، به يكتب الذكر الجميل ويهدى، له رتبة فوق سماكين قد سمت، وقفنا دانتاك الصحابة متى همت، وأي هدى في الأمر والنهي أقيمت، إذا أدد لرسل آي تقدمت، فآي رسول الله أجل وأدوى، أليس الذي هذا المفاكر والأولى، بما ناس من آي الكتاب وما تلا، وأنا يدانا بالمكان الذي تلا، أتم الورى جاء وأبهرهم هلا، له المده يجلى والشفاعة تربه، أوى كل مجد للورى وجلالة، وجاء بآيات مهد كل قالة، فمن شك فيه فهو يلف ضلالة، أفي الحق شاف بعد ألف ضلالة، تقدمها ذكر المدد ذكره، لتخصيصه فوق الخصوص مزية، سندعو إليها قسمة أزلية، مكانته في المرسلين علية، إنارته جسا وعقلا جلية، فلا الوهم يستولي ولا شك يبرأ،
haka na zo da dan koko in samu bukata ta in samu kai sako mai sa rasulallah ita kira rasulallah da kwai ka rasulallah karai za ka kara dogon masani uban gaske mai matsayin da baya faɗo limami na yan aiki al'arabi almadi aka ce ka ce take tauraron halitta ne babu irinsa sallallah da kwai ka rasulallah ya Allah kaman abuwa laifi na ka yafe shi na yi riko da mai ceto wanda na kasa gane shi tuhidde ko kwajikin ko suna da aikin shi mata na kuban amsa wane ne rasulallah da kwai ka rasulallah farko ne karshen da ba karshe Allah ne ya kage shi ba dama ka ce yaushe sun kwace marar gefe da akwai shi ko yaushe karshe ka ce halitta ne babu irinsa sallallah da kwai ka rasulallah ta kauyen maza kauce ba mai ja da kai nawa wanda ya ja da kai asadu yayi wauta ta nunawa dan zamun ƙurai shawa ka take su takewa yayayya da kai halaka Muhammadu Rasulallah da kwai ka rasulallah haba hashimin dangi sannan Rasulu barka dai yara gamar maza abdu dole abi ka kai ne dai ki gudu tarnaken makiya aikawa da sa'a dai mai yaƙi akan taguwa sai Mahmudu sallallah da kwai ka rasulallah kasara siran uhudu can abadar kayan kasu da maza uban dole haibar kai ka kama su annabu na ji sirrisira su kai roko ka kyale su yadda ka so ake yi ma Muhammadu Rasulallah da kwai ka rasulallah ka lafiya annabi mai jifa a warwa zai kare raba kai ba kaka ka hana kafurai rafi a taccen sadauki ne in aka ce da kai ranzi layin lazi babu kamar rasulallah da kwai ka rasulallah mai liga da mai sakabu jagora abun koyo mai naƙibu mai zarifu mai saka furai wayo malawi hudokinka ne lale babu oyoyo ya aka sha fagen fama Muhammadin Rasulallah da kwai ka rasulallah Mustapha manzon Allah ɗaha ya zarce komai na ziyarci maiki annabi ɗaha ya yi mun komai Mustapha manzon Allah da ya zarce komai na ziyarci maiki annabi da ya yi mun komai kaga motar kirar wuce kwamfiyuta farin fenti kujerin cikinta da laushi babu kira ta ojanti ta yi dodar a bayan kwalta babu rami a kan titi nan da nan sai ga mu madina ko Muhammad Futuhati na tuɗe ta kalma na mun ka kare ta ban kwana girmamawa ce ga ma'aiki na Muhammad masoyina zuciyata tana kuka kuma ga hawaye idanuna ina ta shauki yau ni ne a gidan Muhammad ma'aikina mun kaje muka samu masauki mun ka ajiye ta kokinmu na je na ɗan da sawanka sun yi su ma abokanmu ga gidan namu ga baki babu nisa da manzonmu Allah Allah nake in gana zogon Muhammad ma'aikinmu dan uwa kalle muka gan mu ga mu nan babu mai kunci mun taho ga Rasulallah wanda shine cikar yanci madakata ko baka Mahmud Murtaba da Hassan Sauci arzikin ka Rasulallah dole ne da sai an ci Mustapha manzon Allah da ya zarce komai na ziyarci maiki annabi da ya yi mun komai
babban masallaci. Annabi mai babban masallaci. Allah ƙara haska ni don hasken kasantattu, ka sake kare ni don inuwar wadatattu, ka sake man afuwa don mafakar abuntattu. Ma'ana Rasulallah babban masallaci. Annabi mai babban masallaci. Subhana ya Allah, ba Allahu bayan kai. Allahu na gode, ba mai bani bayan kai. Subhana gana a duke, ba mai bani bayan kai. Na zo ka ƙaran haske in iya bude baitoci. Annabi mai babban masallaci. Na zauna daidai mai siffa da siffofi, ka bawa kowa nasa mai kofa da kofofi. Shiru kake kafu tafsiri, sanyi maganin zafi. Zauna daidai manzan Allah mai yare na larabci. Ya Mahamudi yake, Ya Mahamudi yake. ya Rasul barka da warhaka, na haje ka huta dan Allah. Sannu masoyin mu ba kamar ka kau a wajen Allah. Ɗaha muna san ka ƙara babu don girman Allah. Ya Rasul mun san ka karɓa, muna godiya manzan Allah. Ya Mahamudi yake. Girgice ke yi mar inuwa, ko ina ya motsa zai bi shi. Bishiyoyi sun zo mar da jijiyarsu, ɗaha su gaishe shi. Kubalbunkin ka a baya ya shi ya kuma begen shi. Barewa ta yi murna da 'ya'yanta don alfarmar shi. Zaki ya yi hidima da kamun gaba da sahabin shi. An mutu ya yi kira an kamai da ran don girman shi. In musu da baya biyo hanya can a nesa za ka ji kamshin shi. Rijiya baya sa guga sai dai ruwan ya taho shi. An ba shi riga ta yi yawa da sawa ta koma daidai shi. A gidansa ba a sa fitila, wasu babu domin hasken shi. Rana wata taurari duk sun samu ne daga hasken shi. Ya Rasulu ka take matsayai, komai tabaraka ya baka. Kai ne ka zo ba a gane ba, ka zauna ka zarce kwatancenka. Kai ne ake nema kaka, girman ka ya hana gano ka. Kai ne gaba ɗaya, kai ne du waye ya san ka ya kawo ka. Du an biya an turo su don kawai su ambaci sunanka. Sarkin sinanan yana zuwa, in ya zo a bar sa a zogunka. Kai ake tabawa Mahamudu, Allah yana rarrashinka. Dan kai kiyama za ta tsaya, dan kawai a ware masoyin. Salatinka ya shiga siffofi na Ubangiji dan girmanka. Makamar ka ya manzan Allah, ina son ka na kuma gaishe ka. Kai ne kawai, kai ne, kai ne, da kai kisa na hannunka. Lifice ya yi nisa, ya yi sabon gadon makarsa ba. Dukkanin mai mukami walla ba za ya kai da ba. Kuna agadin sarki tabara mai kowa, ba da haske kaman buɗi gwanin suturtawa. Sanyi bege ne ga Muhammad annabin kowa, ɗan Amina da Abdullahi shugaban shugaba. Ƙara tsira marar adadi ga Hamidun Hamidi, kan zulmudar samu ainihin za ta Hashimi Burshidi. Mahadi Mahadiyun Hadi awwalil abidi, ya wuce duba kamai annabi banga ƙarshen ba. Wanda ya ja cikin matsayin ya zamo ɗan tsiya. In yana nan aje aka ya mai zanyi mai tambaya. Wa ilahu yake kai sarwa du cikin anbiya, sai Muhammadu Rasulallah yi shugaban shugaba. Yi fice ya yi nisa, ya yi sabon gadon makarsa ba. Dukkanin mai mukami walla ba za ya kai da ba. Sannu sannu sha girma, mai cika ta alfarma, mai shiga ta alfarma, mai hawa da takalma, mai idan ganin girma. Dole ne irera ma bai cika na alfarma, ka wuce zaton kowa, garkuwa tsaron kowa. Mai gidan Madinawa ta kamar sahabawa, mai gida na Kanawa tarnakin Yahudawa. Shugaba a ran tsaiwa, kai ka zo ake ta zuwa. Mai shiga da komawa, mai hawa da saukowa. Kai kaɗai ka zo a haka, rahama aka ce taka, ceto aka ce naka.
matsayi aka ce naka, ya'ya aka ce naka, mata aka ce naka, addini aka ce naka, kai ka amsa sunanka, kai ka amsa sunanka, ko ina da yayinka, kai ka je a kalle ka, an ka so ka hau iska, litinin ta kawo ka, litinin ta ɗauke ka, waye ja da kai yankai, waye so mu bayan kai, waye kai mu bayan kai, ji muke da kai ka kai, ba wanda ya kai sai kai, kai kaɗai na ce ka kai, madugu uban tafiya. Lamuni da ke nema in yabo ga mai girma. Lamuni da ke nema in yabo ga mai girma. Lamuni da ke nema in yabo ga mai girma. Sayyidul Bashari Habibi na kansi jalabi manzon Allah. Rabi kara cika da martaba gon alarabi. Manzon Allah. Sayyidul Bashari Habibi na kansi jalabi. Manzon Allah. Alimul ulama al-mahdi taskar ladabi. Manzon Allah. Hardin saba da shehunai Allah mabiya manzon Allah. Sayyidul Bashari Habibi na kansi jalabi manzon Allah. Sanni kiblatuna Muhammadul Nurul Basari. Manzon Allah. Kai ne haƙƙun almahadi gaskiyar lamari. Manzon Allah. Babu wani mabuta da sanka ake yin alfahari. Manzon Allah. Na haban madadi in sha in yi ma bai tuka manzon Allah. Sayyidul Bashari Habibi na kansi jalabi manzon Allah. Annabi ya yi fice ga duk alam ko ba haka ba. Manzon Allah. Shi ne masanin Ubangiji ba in ci gaba. Manzon Allah. Har fadarsa ya ce ya gan shi wai ko ba haka ba. Manzon Da sansa Allah. ake samun Ubangiji kai bi nazarin manzon Allah. Sayyidul Bashari Habibi na kansi jalabi manzon Allah. Faridin adalata kai ka cika. Manzon Allah. Kai ka samu cika kadar ta cika can babu cika. Manzon Allah. Kai ka ɗauki cika ka sa ta cika don kai ka cika. Manzon Allah. Kowa ya cika cikar ka ce zai yayi da kai manzon Allah. Sayyidul Bashari Habibi na kansi jalabi manzon Allah. Na gaban hankali ya fi gaban hankali. Na gaban hankali ya fi gaban hankali. Masanin ko'ina kai na saka kadiri, ka kayo na ƙauye ka yi mutanen gari, a cikin mutanen kai wani attajiri, a cikin su ma ka ware marar hankali, a cikin mutanen kai wani bako ɗari, wani azalimi wani ko shi makiri, wani ko musulmi ga wani can kafiri, wani gashi cuco sai ka cire hankali, a cikin hakan dai yayi wani baban wani, wani kakan wani, wani dangin wani, wata matar wani, wani sirkin wani, wani yaran wani, a cikin hakan ma ya kwace marar hankali, kuma duk nasa ne ba ɗaya ba nasa ba, wani sai ya bi shi ga wani bai bi shi ba, wani ma ya ce kai gaba ɗaya bai san shi ba, kuma shi ya yoshi sai ya cire hankali. Allahu kenan yadda ya so za ya yi, ka biyo shi ɗin ma sai ya so za ka yi, yaya ake yi ya aka ce za a yi, so na mu ko bakon asalin hankali, shi ne ya ce ma kar da ka je bincike, Allah akwai shi in aka ce sai ka ce, ko ina yana nan ba shi fitar bincike, masaninsa haka sai na gaban hankali, shi ne Muhammadu da hamijin Mariya, namijin mazaje ta wuyan makiya, sarkin kiyama ya ragabar anbiya, farko da ƙarshe shi ya wuce hankali, wani ɗan adam ne ba fa kamar adam ba, ba dan da shi ba ba za a yi adamun ba, asalin mu shi ne nasa kwa ban sani ba, wane halitta ta san asalin mun sani, shi da
dai akwai ne ba fa irin taka ba, takarar nan sai na gaban kanta ba, bari ma in yanke kai baka san kanka ba, ya hankalinka sai gane mun sani, zan ɗan taɓa dai kar da a ce na tabu, Allah da annabi kun taɓa ji sun rabu, komai na kauna idan ka zuba ya zubu, bari karkace mar Allah ne mun sani, dan san takaita wanda ya tsaro yabo, fada ne ko kace mai yabo, almajiri ne ga wanda suke yin yabo, kuma kankanin su ƙaninsu marar hankali, marashin basira gane marar ilimi, kuma banda hali wajen fituna hakimi, tsarar ka gani kar da ka ce malami, ɗan dai ka gani kar da ka ce malami, ce dai masoyi gurin na gaban hankali. Na gaban hankali ya fi gaban hankali, yawa ma'aiki fiyayyen masu bauta, mai daraja isasshe abin so annabina. Allahu sarki ka kaddara saduwata da annabi tsaftatacce ga daren rayuwata, so shi an ƙara son sa in more kuruciyata, ka yi man dan ma'aiki dalilin samuwata. Allahu da kusanci gurin rahamar halittu, abin san masu ruhi abin neman matattu, ka so shi ka samu komai a take abunka 'yantu, ka zama ɗan gidansa hakika mun wadatu, ya rahama ga komai ma'aiki kai na zaɓa, Allah kai ya zaɓa idan ka faɗa ya karɓa, ta kai manzo nake yi ka zaɓan kai na zaɓa, daga kai babu kowa ilahu ba zai kuma ba, annabi na biyo ka dalili kai nake so, mai ma'ana cikakke ta'ala kai yake so, an ka so ya ce hakika ni ina so, ya ma'aiki ka so mu kare ni ta naso, nan ne zan takaita hadiya gunkinana, uwa gida gun ma'aiki salama alaikinana, na zo gani da baituka gunkinana, a karɓar da ma'aiki mabuɗin samuwata, da kyawa ma'aiki biyayya masu bauta, mai daraja isasshe abun so annabina, annabi Muhammadu takalmin ka ya fi kowa, Annabi Muhammadu takalmin ka ya fi kowa, annabi Muhammadu